Interview Hausa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mama ta kirawo ka, ta ce mata ba ka da lafiya. Dama maganar da ka faɗa mata ƙarya take? Da na samu sauƙi ne shi yasa. Gaskiya baka kyauta ba, domin ya kamata ka ba wa mama haƙuri. Ko me amin afuwa? A'a, dakata malam. Ba a waya kai mata laifi ba, ya kamata ka je har inda take ka same ta domin ka ba ta haƙuri. Insha Allah gobe da safe zan zo gida. Ok, naji. Ka ji ƙato. Karfe nawa za ka je ka ba ta haƙuri? Ya kamata a ce da safen mu tafi da wuri. Ok, to shikenan. Allah ya kai mu. Wai Hajiya me yake damun ki ne? Ka ji ƙato. To menene? Rana ba ta dalle. Mu ji ta bakin shi. Hajiya ya kamata ki yi wata magana fa. Karki wani ko kin kira shi kake ci za ku yi magana yanzu. Yawwa Hajiya, wallahi kin bi daidai. Hajiya ta ce karki faɗa. Assalamu alaikum. Ko wai tsaya, da kika kira shi me kike son ce masa? Ranka ya daɗe jeji. Ni gani na ai bai da amfani. Ni kaina abin da na gani kenan. Kai kake ganin bai da amfani. To menene amfaninsa? Amfaninsa shine ramuwa. Ramuwa kamar ya? Ka ji ƙato. Domin rama irin cin mutuncin da Dini ya mani. Ka ji To ƙato. amma ai Dini ba shi da laifi. A halin yanzu zan iya rantse ma Shikenan sai ka dage. A'a, rabu da shi. Ka ji Me Dinin ƙato. yayi? a fusatarsa ce hujjoji a gurina. Haka ne. Yawwa jeje, dakata. Na dawo gare ka. Menene tsakaninka da kai da Yunusa ƙanin Alhaji? Ba abin da ya shafe ku bane, amma idan kuka yi kuskure zai shafe ku. To tsaya, naji. Amma yanzu me kake da bukata? Fansa. Fansa kuma? Akan wa za ka ɗauki fansar? Fansa nake son ɗauka akan wannan azzaluman. Idan ban ɗauki fansa akan ta ba hankalina bai zai taɓa kwanciya ba. Ko ganin ta ba na son yi wallahi. Kai haƙuri don Allah, domin babu wata cuta da ba ta da magani. Sai na mutuwa. Shikenan naji. Nawa kake bukata domin a bar maganar kar ta yi gaba? Ba za ku iya biya ba. Malam dakata, mu muka tambaye ka kawai ka faɗi abin da za a baka domin mu baka maganar nan ta ƙari daga nan gurin. Miliyan 100 nake so kuma ba ragin kokon dala wallahi. Miliyan 100 kuma? Anya ka san nawa kake cewa kuwa? Miliyan 100.